Sabo ga mutan koguna, Ali Zaki yana gaisuwa. Ali Zaki gurufuna mene, Ali Zaki gurufuna mene. Ne godiya ga sarki na, Ar-Rahmanu makagi na, shi ya nufin in zo na cikin guruf na Zaki na, ya haɗa kanmu muna magana, farin ciki muke da juna, mu yan guruf muna godiya. Ali Zaki kwarai namu ne ya. Dan tallafawa marayu ne wannan gida aka bude, dan tallafawa al'umma ne waɗanda ba su da ƙarfi ne, da taimakon marasa lafiya wannan gida yana yi ne, mutan cikin saburinsu su tallafa wa al'umma ne. Ali Zaki farin wata ne cikin gidan sabuwar zo ne, mai tausaya wa al'umma ne, baya fushi da mutane, sarkin kwarai ga mutan koguna ne, farin cikin sa taimako ne. Allahu sarki ya ƙara wadata da lafiya da ɗaukaka ne ya. Zan gaisuwa ga shugabanni manyan gidan Zaki ne, Awwali Fage shi ma shugaba ne cikin gidan Zaki ne, Umar Lamba shi ma shugaba ne cikin gidan Zaki ne, Usman Danjuma shi ma shugaba ne cikin gidan Zaki ne, su ne manyan gidan Ali Zaki, shugabanni manyan mutane ya. Wannan gida na sarauta ne, mamallakin sarki ne, farin wata ga mutan koguna ne, mai haska wa al'umma ne, mai roƙo da hannaye ne, kun tallafa wa marayu ne, sarkin kwarai mai adalci. Ali Zaki kwarai namu ne ya. Sai godiya a hali na gidan nan, halin kware kun nunawa, aikin nufi na taho gaishe ku don ku kaɗai na cewa. Umar Faruku na gaishe ka, Ummu Unais na yi gaisuwa, Hajiya Fatima ina gaishe ki, Usman Kebbi ina gaisuwa, Aisha Akonga ina gaishe ki, No Love ina gaisuwa, Aisha Yar Fillo ina gaishe ki, Kafayat na yi gaisuwa,
no smoking ina gaishe ka, albanin Sokoto ina gaisuwa, Libya gwarzo jarumin Sadiq ina gaisuwa. Ali Zaki group na mene, Ali Zaki group na mene.